guda ɗaya ce mai nauyin dutse. Duniyar ka ta kare dan uwa rage buri. Rayuwa gajera ce dan uwa, duniya ana ta shagalta, zamani yana canza ta, wahadi yana idawa, yanzu wasu sun zama gawa, wasu kam suna shanawa, ga mageri na gerawa, malamai suna yin da'awa. Zuciyar yawan jama'a ta zama kamar dutse, dukiya da ka tara wani banza zai sace, firgici da yamman daga ya samu manzauci. Mai bakin hali kai hayaniya cikin jama'a, mai farin hali baya hayaniya akwai da'a. Zuciya da imani ba ta gulma ba ta ba'a, rayuwa kamar shiri wata rana ba sa'a. Wanda za ya kama gulmar wani kace a'a, cin zarafin wani kan ya zama rashin da'a. Bai na rena dan adam rabbi ne ya yi shaka, rijiya da an tona dan ruwa akan yi haka. Tare tantama malam maganin ciwo warka, dan uwa da ke Allah arzikin ka zai haɓaka. Ko ka ni ko ka so boka yana shirka, malami gunin addu'a sai ku daina yin shakka. Zuciya da tauhidi san ba ta yin shirka. Mu zo neman lahira muna shagala, wani bin tsaron jama'a nan ne ya samu gala. Wannan hankali shi yana neman kuɗi da dala, rayuwar ka ta kare dan adam cikin mala. Wani zuciya a wuya dan kaɗan ya sa hasala, gane jure duk matsalar duniya ko mala. Na gwammace kunyar duniya akan lahira, masu shuka zalunta kai na kuna makara. Tun haram yayi yawa bayyana yake karara, kaddara idan ta zo dole za a amsa kira. Mugu ka shirya masa sarin kasan lahira, ma dubu uban ta jiya kai kake da inshora. Ya kace ta fama da hayaniyar da ba fara'a, kasuwa uwar ji da kuceciya, jahili yana bayyana zuciya, hanyar ka ya tsaye da karangiya, don mutu da ci ya zama tankiya, mun ido yake harbin kurciya, kurma bayajin mahayaniya, bani kauta kan hanyar gaskiya, ni na bani bashi in ka san maniya. Inda wani yayi da shi nan wani ya ɗauki sa'a, sauti ka bani kiɗa wanda zan kira jama'a, ni adam su kan waka bani gulma bani ba'a.